akwai shubuhan da ake kangawa, kai mutanen Iran dinnan mutanen kirki ne, kai suna da imani sun kaga sai suka kankaro addini, sai dai matsalar su zagin sahabbai to abu na farko da zamu ce shine zagi dai ba addini bane, ba inda zagi ya zama addini, bal ma Allah ya hana, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, kar ku zagi abinda waɗansu suke bauta mawa, sai maimakon su rama akan ku sai su zagi Allah, ko kuma kuka ja musu Allah zagi, kuka ja ma Allah zagi ko yawwa. Kamar misali sai kaga mutum da cross a wuyansa, ai da kaga cross ka san wane, ka san kirista ne, to tunda yana girmama abinsa ka girmama su abinsa, karka masa ba'a, karka musguna masa, karka cutar da shi akan wannan. In kuma kai musguna ma wannan abin sai kuma ya zagi manzon Allah war iyaz billah, ko ya zagi Qur'ani, ko ya zagi Allah, wai jama Allah, yawo shi wanda yayi wannan shine Allah ya hana. So haka Allah ta'ala ya hana zagi, asalan ma zagi ba ibada bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai da maki a lokacin nan kamar Abu Jahal manzon Allah ya ce mashi fir'auna hadhihi al-umma, qutila fir'auna hadhihi al-umma, da aka ce an kashe fir'auna wannan al'umma. Amma ɗansa Ikrima da ya zo zai musulunta, mai manzon Allah ya ce la tasubbu abahu, kar in sake in ji wanda ya zagi babansa, ma'ana Abu Jahal, kar wanda ya zagi Abu Jahal, duk da ya mutu, fa inna sabba yuzil hayya wala yablughul mayyita, zagi yana cutar da mutum da yake raye amma ba zai iske mamaci ba, mamaci ya riga ya tafi, zagin ba zai iske shi ba, amma zai cutar da ɗansa da yake raye, duk da ubansa kafiri ne, an zage shi zai ji ba daɗi. An lura? To manzo Allah haka yace, kar ku zagi babansa, ya ci ikrimatu muslim fala tasubbu abahu, kar ku zagi mahaifinsa. Amirun min Ali dan Abi Talibi alayhi salam yace la tasubbu ahadan, kar ku zagi kowa, walakin qulu fi kulli ahadin bima fi, amma ku faɗi kowa rawar da ya taka. Wanda suka yakin Jamal, wanda Ummul Mu'minin ta jagoranta, da yakin Siffin da Muawiya jagoranta da jama'an su baki daya, an samu daga bayan wucewan yakokokan mutane sun ta maganganu, to Amirul Mu'minin ne ya ji labari sai ce to kar ku ƙara zagi, kar ku zagi kowa, kar ku ce wani haka kaza wani kaza, a kowa amma ku faɗi labarinsa da tarihinsa wace rawa ya taka. Wanda mutanen abin da suka ɗauka shine zagi kenan, ka san munan mutanen in kana faɗin tarihin wani yayi kaza wani sai kana zagin sa, ko shine zagin. Alhali kowa ya san me ma'anan zagi. Yanzu akwai bahaushen da za a ce mashi ga ma'anan zagi bai sani ba. Yanzu bahaushe yana da manya-manyan zagogi ba irin nasa, dan haka kaza mai kaza da akwai na titi ga yanan kan hanya, wani ma in kaji sai ka doda kunne, to irin shi ake masa habbai, in ana yi irin shi ake to ya fada, wanda ke cewa ana yi shi ya fada, ya faɗi irin zagin da ake. In ya ce ai kuna cewa kaza, in yayi zagin sai mu ce ka shiga cikin mu, tun da kana zargin mu da zagi, kai ma ka yi zagi ko shine. Ummul Mu'minin Aisha bayan waƙi'an Jamal wadda ta jagoranta, to sai mutane suna sakin baki game da ita, sai Amirul Mu'minin ya huduba ya ce a'a, laha ba'da hurmatuha al-ula wal hisabu ala Allah, in sha bi an sha'a ya'fu bi an ya'fu liman sha'a wa yu'aqibu man sha'a minha wa min atba'iha. Kar ku ƙara sakin baki game da Ummul Mu'minin Aisha, kar ku, na hana. Abinda ta yi ta jagoranci yaƙi aka karkashe mutane, to wannan in Allah ya so ya yafi, in Allah ya so ya ɗauki fansa a kanta da sauran mutanenta, amma alfarmar ta na nan.
darajar ta da alfarmarta tana nan. Me darajar da alfarmar ita ummul mu'minin ne ce, uwa ce hatta ga shi amirul mu'minin din da nasan alqur'ani, uwa ce hatta ga sayyida fatima zahra salamullahi alaiha, uwa ce ga dukkan sahabbai. Ko mun darajar sahabi da matsayinsa wannan wanda Allah ya bashi, to ita ma ga wanda Allah ya bata. Saboda ka ita ummul mu'mini ce, haka ta rayu, haka ta bar duniya, kuma har yanzu sunanta ummul mu'minina. Shiga haƙƙin ta laifi ne, kuskure ne, bal malaman mu sun hana. Akwai maraji'ai sama da 25 da suka fatawa daban-daban suka bada akan haramcin taba mutuncin matan annabi, haramcin taba matan annabi da manyan rumus su ne manya-manyan da ahlus sunna suke girmama, suna kimantawa. Cin mutuncin su haramun ne, cin mutuncin su haramun ne, amma ba laifi da bayani akan rawar da kowa ya taka dan ka san menene daidai menene ba daidai ba, shikenan illa iyaka. Kuma kowa ya san cewa yakin Ali yakin annabi ne, saboda manzon Allah ya ce harbuka harbi, yakin Ali kai, yakin Ali yakin annabi ne, harbuka harbi wasu muka silmi, wanda ya yaƙe ka ne yaƙa, wanda ya zanna da kai lafiya da ni ya zauna lafiya. Amma duk da haka tana da alfarma, ita ummul mu'minin ce. Kuma wannan jagoranci da ta yi na wannan yaƙi, an kashe abin da bai gaza mutum 25,000 zuwa 30,000 ba, tsakanin mutum 25,000 zuwa 30 a ɓangarorin guda biyu. Amma ka gani abin da ya faɗa. Wannan haka yake a cikin ruwaya Kanzul Ummal juz'i na 8 shafin 215 zuwa da 17. A cikin Muntahab din sama shafi na juz'i na 5 shafin 315 zuwa 331, na Hajjul Balagha shafi na juz'i na 2 shafin 63. To sannan kuma in ka ce ana zagi, shin wa ake zagi? Takamaimai wa ake zagi? Faɗin halaye, ba faɗin halaye ake ba, shi ne suke cewa ana zagi. To wa ake zagi? Kuma so ake faɗin halayensu. Ko aka ce mai kaza a rijihu baya jimarin as, idan mutum bai abin zagi ba za a zage shi? Misali, in an kaddara ana yi kenan, ba ana yi bane, ana faɗin halaye ne. Akwai wasu mutane wanda manzo Allah ya yi magana a kansu. Ya ji wasu mutane ana tafiya suna waka, suna wasu waƙoƙi, amma waƙoƙin nan wannan na yi, wannan na bada, wannan na karɓawa a cikin tafiya. Sai manzo Allah ce ku duba ku ga su wane ne. Sai aka ce masa ai Muawiya ne da Amr bin al-As. Sai manzo Allah aka ce ya daga hannayensa ya ce Allahumma kashuma fil fitnati raksan. Allah ka dulmuyar da su cikin fitina dulmiyawa. Wato ahuma fin nari da'an, ka tunkuɗa su wuta tunkuɗawa. Wannan yan hadisin ya inganta abinda manzo Allah yake. Ahmad ya rubuce shi a cikin Musnad ɗinsa da Dabarani da Suyuɗi ma a cikin littafinsa Allah al-Musna. Wannan kenan. Akwai hadisai daban-daban irin wannan. To yanzu wannan in ka faɗi halayensu ka ce ai garau, yanzu Amr bin al-As littafi guda ne na labarinsa, Muawiya littafi guda ne na labarinsa. To in ka faɗi waɗannan so shi kenan. Sannan akwai waɗansu waɗanda su kuma suna da burgami. An san burgami? Jakar tafiya. Briefcase ko? Yan jikunkunan da ake rike ana tafiya da su. To suna da burgami, ba abin da ke ciki sai hadisi. Kamar su wane da wani. A cikin ruwayan Buhari da Muwaɗɗa duk su ruwaici cewa wanan nan ya rawaici hadisi. Ya ce manzo Allah ya ce afdalu sadaqati ma taraka ginan wal yadul ulya khairun min yadis sufla. Mafificin sadaka abinda aka yi aka bar saura, kuma hannun sama ya ɗara na sama. Sai masu sauraro shi suka ce haba kula da gaske ka ji wannan hadisin wurin manzon Allah? Ya ce kai haza min kisi, wannan daga jakata na fito da shi.
to yanzu wannan labarin sai yana da yawa, in ka tsaya kana ba da labari sai a ci kana zagin sa. Yanzu wanda ya zama yana da hadisi a jakarsa aje yana ɗaukowa ya ce annabi ya ce, hadisi ne zai gaya maka yarda ko ma aka ce masa me yasa kake sallah bayan Amirul Mu'minin Ali amma kuma in ka tashi cin abinci sai ka je gidan Muawiya, yace tuwon gidan Muawiya ya fi daɗi amma sallah bayan Ali ta fi karbuwa. Wani wuri ya ce na ba ku labari na ce muku wanda ya waye gari da janaba azuminsa ya ɓaci, ya ce shi ma wannan daga jakata na fito da shi. Faman asbaha junuban fala yuftir, wanda ya waye gari da janaba to kare ci abinci. Wannan muna da magana akan wannan amma cikin fikihu, maganganunmu na fikihu. Mutum ya waye gari da janaba azumin farilla ne ko na nafila, da gangan ne ko kuma barci ya ɗauke shi, wannan akwai tafsili, mutum ya je zai duba ya gani. Yana cikin hadibul bagdadi babu ruju'ul mufti an fatawahu idza tabayyana lahu anna al-haqqa fi ghayriha, babin da ke sa mai fatawa ya canza fatawarsa in ya gano gaskiya sabanin abin da ya faɗa. To kun ga wannan yana daga ciki. Haka akwai hadisin da وقد ورد في مسند أحمد تحقيق شعيب الأرناؤوط. wani Arnaut babban malamin salafiya ne amma ina ji kamar ya mutu. Babban malami ne sosai, ya yi shuhura wurin talibi littattafai da sharhohi da sauransu. To cikin sharhinsa ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa an kasabil hajjab, manzo Allah ya hana wato ainihin cin abinci da sana'an ƙaho, wa kasabul bagi da kuma binnan mace ta yi zaman kanta ta ci abinci, wa samanul kalbi da kudin kare, wa asabul fahli ko ya ba da raƙuminsa yana akai can gidan a samu iri, akai can gidan a samu iri ya karɓi kuɗi. To shine suka ce kai yanzu duk wannan wurin annabi kaje ce haza min kisi, daga jakata na fito da su. Ko kuma irin su Samar bin Jundub ko wanda Muawiya ya aika mashi ya ce masa ina so wannan aya wa min an-nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah alama fi qalbihi wa huwa alamul khisab wa idha tawalla fil ardi sa'afil yufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl ko kaman haka ne ayan take yawo. To Samar bin Jundub sai Muawiya ya aika masa ya ce wa minan nasu daga cikin mutane akwai wanda zancensa zai burge ka in yana magana ka ji kunin daɗi, amma Allah ya san me ke cikin zuciyarsa. In ya juya kuma in zai barna to baya barin binnan dabbobi, ballantana shuka, ballantana mutane, mabarnaci ne. Sai ce ina so ka sama min hadisin da zai nuna Ali ne, kuma ya roci hadisin ya ce Ali ne. Annabi ya ce Ali ne man yu'jibu ka fi, to ka gani yanzu wannan ka tsaya kana ba da labarin sa kasantuwar sa sahabin manzon Allah, to yanzu kana zagin sahabbai kenan. Sunan ka yanzu kana ba da labarin su. Ala ai halin to muna iya samun wurin kwana ko iyan mata yi sosai ko lalle ta yi sosai.